Masu kallon mu barkamu da warhaka. Ga labaran duniya da dumin-dumin su daga tashar talabijin na National Interest TV. Ministan harkokin Naji Delta, Sanata Godswill Akpabio, ya ce akwai kokwarar alaka tsakanin samar da ilimi da wanzuwar zaman lafiya al'umma. Ya jaddada cewa yaduwar jahilci na haifar da miyagun laifuka da ke kawo tawaya ga sha'anin tsaro a Najeriya. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da wata kasida a jami'ar gwamnatin tarayya da ke dutsen jihar Katsina. Sanata Akpabio ya ba da misali da yadda shirinsa na samar da ilimi kyauta daga primary zuwa secondary ya kawo ci gaba a jihar Akwa-Ibom lokacin da yake gwamnan jihar. Ministan ya kuma aza harsashin ginin sashen koyon aikin lauya a makarantar wanda aka yi lakabi da Muhammadu Buhari building. An buƙaci attajiran Najeriya da su yi koyi da shahararren mawaƙin nan mai suna David Adedeji, wanda aka fi sani da Davido, saboda taimakon marasa galiyo. Wannan kira ya fito ne daga bakin ministan Niger Delta Godswill Akpabio a yayin da mawaƙin ya kai masa ziyara a gidansa da ke birnin tarayyar Abuja. Ministan ya nuna farin cikinsa a kan ƙoƙarin da Davido ya yi wajen ba da tallafi kimanin kuɗi naira miliyan 250 ga mabukata. Kungiyar yaɗa manufofin Sanata Akpabio, wadda aka fi sani da SGACG, ta yi Allah wadai da gungun wasu mata da aka yi amfani da su a matsayin sojan gona don yin zanga-zanga a hedikwatar raya yankin Niger Delta da ke Port Harcourt. A wata sanarwa da kungiyar ta raba manema labarai, ta ce zanga-zangar wani yunkuri ne na yarfan siyasa kwatankwacin na 'yan dagaji. Sun ci gaba da cewa an shirya zanga-zangar ne da nufin hana ruwa gudu a hukumar ta NDDC tare da yamutsa harkokin sufuri a garin na Port Harcourt don cikar wani ɓoyayyen muradi na siyasa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake naɗa wani sabon jakadan Najeriya haifaffen yankin Niger Delta mai suna Chief Okon Abia Akadu. Wata majiya a jihar ta Akwa-Ibom ta shaida wakilin mu cewa mutanen jihar suna ta Allah san barka a kan alhairai da ministan ma'aikatar raya Niger Delta Godswill Akpabio yake kawo yankin nasu. Tsohon gwamnan jihar Akwa-Ibom kuma ministan ma'aikatar harkokin Niger Delta Sanata Godswill Akpabio ya yi tattaki zuwa Lagos da ya sanar da sakon ta'aziyya ga Asuwaji Bola Tinubu da kuma gwamnatin jihar bisa ibtila'in rushewar gini da ya faɗa asarar rayuka da dama. Baya ga addu'a ga mamatan, minista Akpabio ya yi hamdala ga Allah saboda samun waraka daga rashin lafiyar da ta sanya Asuwaji Bola Tinubu jinya na tsawon lokaci a wani asibiti da ke Birtaniya. Ƙarshen labarin namu kenan daga National Interest TV, mu huta lafiya.